a daidai lokacin da ɗan takarar shugaban ƙasa mai girma Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa ya fara zagayen kamfen a jihohi na Najeriya, wani dattijo ya bayyana yana mai ikirarin cewa shi dan uwan Alhaji Atiku Abubakar ne, uba ɗaya, ma'ana mahaifinsa ɗaya, uwa kowa da tasa, kasancewa dama shi Alhaji Atiku Abubakar shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa. Shahararren ɗan jarida Nasir Kaya ya zanta da wannan tsoho, inda tsohon ya rika ikirarin yake bada labarin ta inda suka haɗu da Alhaji Atiku Abubakar, tare da wasu labarai masu tsayi wanda ya bada game da dan uwan nasa Alhaji Atiku Abubakar. Ba ta bata lokaci ba, bari mu sanya muku wannan zantawa. Masu kallon wannan faifai ina tare da Malam Ahmadu Wada Abubakar, wanda zan ce ya sha gwagwarmaya aino. Abin da yake bayyana min shi dan uwa ne ga tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, wazirin Adamawa, kazalika yanzu dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP. Malam Ahmadu, gabatarwa masu kallon faifan nan kanka da kanka. Yau masu kallon faifai su duba da kyau, saboda a gaskiya har ga Allah na sha yawo ina so in ga suna da komai musu gabatarwa. Yawa da suna na Ahmadu Wada Abubakar, ina nema in ga Atiku Abubakar. Duk lokacin da na zo gidan shi sai security su hana ni shiga gidansa, saboda haka ya sa na ce to ni kuma ya kamata in tafi can ainihin wurin da shi aka haifi Abubakar ɗin a Wurno, a ƙauyen su Dinga, wurin da aka haifi Abubakar da ya zo haifi Atiku Abubakar. Allah Ahmadu, da ka tukuna abinda muke so yanzu ba mu tarihin ya dangantakar ka take da shi Alhaji Atiku Abubakar. Kuma za ka ɗaga murya ka yi bayani yadda mutane za su fahimta. Da ni da Atiku Abubakar ubanmu ɗaya. Lokacin da aka haifi Atiku Abubakar baya son ya yi makarantar boko. Lokacin aka zo aka kama shi na dole aka sa shi a makarantar boko, sai Abubakar ya je ya ɗauke shi ya mai da shi kojole a wurin shi. Shine sai aka kama shi za a mai walakanci, ya ce abinda na haifa ba zan ga walakanci a kai ba. Da ka tamala mu bari mutane su fahimta dalla. Shi mahaifinku da kake faɗa Alhaji Atiku Abubakar, ko Alhaji Atiku kake, Alhaji Abubakar. Malam Abubakar malamin makaranta ne. Na Muhammadiya. Muna da labarin cewa shi Alhaji Atiku a Jada aka haife shi. Ya mahaifinku ya zauna a Jada ne? Ya zauna a Kojoli ne. Kojoli a nan Adamawa. Kojoli ne aka haife shi. Shi kansa mahaifin naku a Kojoli aka haife shi. A Kojoli ya zauna ne. Malamin makaranta ne. Ba mu labarin me ka sani game da zuwansa jihar Adamawa ya zauna a Kojoli, shi mahaifin naku. Mahaifinmu kamar misali bacin rai ne ya sa shi ya bar gida, ya kori jakunansa da kayan fataucin shi, ya kama hanya ya je ya zauna a Jigawa ya dan jima. Daga ina ya taso? Daga Wurno. Wurno a Sokoto. A su Dinga, Sokoto. A su Dinga. Ya taso, ya tafi Jigawa, ya daɗe a Jigawa. Daga Jigawa da ya tashi shine sai ya shiga Adamawa. Da ya je Adamawa kuma ya zauna a Kojoli ne. To yana kasuwancin kolinsa har Allah ya haɗa su da gyatumar Atiku. Nema ya neme ta, Allah kuma ya bashi ita a cikin familinsu ana ce mata Dudu, shi kuma yana kiranta Kande. A nan wurin shi kuma ana ce masa Abubakar Dama duka, don kasuwan da ya tafi in ya ci kasuwa nonon da ke wurin da furan gaba ɗaya sai su ce malam za mu yi da shi, sai ce a dama duka kowa ya zo ya sha. Shi babanmu kenan Abubakar. Yawwa. Amma ni ne tarihin ɓace ran nasa da ya sa ya baro gida Wurno. Ito wannan wani ban san abin da ya sa a kan sarauta nake bai. A lokacin da ya tashi ya yi aure ne ko malami ne bai yi aure ba? Bai yi aure ba. Kamar shekara nawa ne kake zamani? Yanzu wallahi ba zan san ga iya shekarun ba. To sai je zauna a Kojoli a jihar Adamawa. Ya da almajiransa ne? A'a, shi kadai ne, sai dai yana yawo da kayan kolinsa da jakunansa. Dama dan koli ne? Dan koli ne. Kuma malamin addini ne na koyarwa ko malami ne na addu'a? Akan zo in an ci kasuwa haka kamar azhar, sai a zo a kewaye shi sai ya bada karatu. To idan ya bada karatun nan da asar ta yi, kowa sai ya koma bakin kayansa kuma idan sai a samu na zuwa gida. To ana mu cike da bamu labari. Yawa, to a lokacin
shine da aka kwace Atikun a hannunsa. ina zuwa bayan ya yi aure da mahaifiyar Atiku, to sai aka haifi Atiku. Yawa. Don labarin da ina kallon shi wazirin Adamawa abin da yake faɗa mahaifiyarsa shi kaɗai ta haife shi. Shi kaɗai ne kwarai. Mu kuma gyatuman mu daban ne. Bari dai mu gama da Yawa. maganar shi Alhaji Atiku Abubakar. Da ya haifi Atiku ya fara tasowa sai batun makaranta ya taso ya ake daga. Sosai lokacin da batun makaranta ya taso shi babanmu baya son yi makarantar boko. In an ɗauke shi an kama shi an kai shi makarantar sai babanmu ya je ya ɗauke shi ya mai da shi wurin shi a kwajoli, sai a zo a kama yaro sai a sake mai da shi makaranta, sai ya sake tafiya sai je ya kamo shi ya dawo da shi. Sai suka ce malam in ka sake zuwa ka kama Atiku a makaranta ka mai da shi wurin ka za mu ɗaure ka mu maka walakanci. Shine ya ce ni abin da na haifa ba dan ga walakanci a kai ba. Sai ya haɗa kayan kolin shi, akwai wani dottijo ana ce masa Barka, shine ya raka shi kasuwan Kamaru. Suka je suka ci kasuwa, yamma ta yi, sai ya ce malam za mu koma ne, sai ya ce masa ka tafi, ni sai an jima zan zo. To daga wurin Barka yana barin wurin sai ya naɗe kayansa sai ya kama hanyar Mubi. Daga Mubi sai ya zo Gombe. Da ya bar Gombe sai ya zo Bauchi. A Bauchin kuma ya zauna a kofar Gombe ne, ga hanyar kafin madaki haka ga hanyar shigan Bauchi. To da ya dan kwanaki a wurin sai ya shiga kafin madakin. Ya je yana zaune a kafin madakin sai Allah ya haɗa su da gyatumanmu ana ce mata Maryamu. Shine ya aure ta. Bayan ya aure ta aka dan kwanaki biyu sai ya ɗauke ta sai zuwa gindin akwati. Ya zo ya zauna da ita a gindin a jihar Plateau. A jihar Plateau. Wato dai Malam Amadu kafin mai nisa. Shi babanku yana da ra'ayin baya son karatun boko. Baya son karatun boko. Wato yana da ra'ayi irin na malaman nan namu na dacin masu cewa boko a wuta. Makarantar arna ne. Ma na cewa boko a wuta. Yawwa boko a wuta. To a lokacin na gane. Yawwa. To a lokacin. Wannan lokacin kuma shi wazirin Adama yana tare da mahaifiyarsa an yi nasarar sashi a boko. An yi nasarar sashi. Yana karatu. To a lokacin an yi nasarar sashi a boko. Yana boko, mu kuma da ya aure gyatuman ya dauke ta ya zo da ita nan gindin akwati, sai gyatuman Atikun ta dauki Atikun da aka ce mun ga mijinki a gindin akwati amma yana da iyali. Sai yana da iyali sai ta dauki Atikun sai ta zo gindin akwati. Bata same shi ba, za ta koma dare yayi sai ta kwana a gidan Malam Sale a barikin Ladi. Da ta kwana a wurin sai ta ce to Malam na ɗauka ga wannan yaro na bi babansa ne, an ce yayi aure amma an gan shi a gindin akwati da mata da iyali. Shine sai ta kamo hanya ta ce mishi to ga ɗana Atiku na baka shi amana, idan ka ji inda baban yake in yana raye ka yi mai magana, na zo ban same shi ba amma zan sake zuwa da Atiku ka kai ni wurin shi. To bai ji labari ba har Allah ya nufa babanmu ya zo ya yi rashin lafiya. Kafin nan aka zo ya zo ya haifi yanmu na farko Ladi. Bayan Ladi kenan an yaye Ladi sai ya haifi Hauwa. Bayan ya haifi Hauwa ana nan an yaye Hauwa sai aka haifi Muhammadu, ana ce mai Tanko ne, ka san wanda bi mata ne. To shine an sunan Muhammadu Tanko ne. To bayan shi shine aka haife ni Ahmadu Wada Abubakar. Yawwa shi kuma Alhaji Muhammadu Abubakar. Wato ya wajen uku kenan. Hudu aka haifa bayan Atiku. Saboda haka ya nuna Atiku ta wajen babansa. Yawwa. A wannan labarin yana da ƙanne hudu. Ina ji sosai. Yawwa to a nan kafin shi babanmu Abubakar ya rasu, Ladi ta riga shi rasuwa. Tukunna. Yanzu abin da za a yi ma ina hotunan nan ɗauko mana su mu. Shi ke na nuna mana hotunan. Bayan an haifi Ladi, an yaye ta sai aka haifi Hauwa gata. Wato Ladi dai yanzu ba hoton ta nan. Ba ta ba. Ita tana raye? A'a ba ta da rai. Amma wannan tana nan? Tana raye ita. Tana ina yanzu? Tana Wasai. To wasannin jihar Plateau. Jihar Plateau. To shi kenan sai kuma akwai wani dan uwan naku? Yawa sai wannan Alhaji Muhammadu shi kuma ya rasu shi ma. Bari mu gan shi sosai. To gashi a kamera Alhaji Muhammadu ba? Shi ya rasu. Shi ne babban yayanku? Shi ne babban wana dai. Wannan ita ne yansa, Hauwa ne yan shi. Wato za a ce kamar shi ne kani ga wazirin Adamawa kenan. Shi ne yake bin wajen uba. A maza. A maza. Shi ne.
shi ne kuma ina bin shi. To shi kenan. Yawwa. A je hotunan ci gaba da bamu labari. Yawa to shine daga nan kuma ya zo ya kwanta rashin lafiya shi Abubakar ne Shi mahaifin namu. mahaifin namu to wanda ya jinyansa Musa Baduku ne mutumin garin Lamido ne da aka bar mu a hannunsa idan mun yi wayo ya kai mu gida ya hada mu da sauran dangi da dan uwanmu to shine kuma lokacin da bai samu ya kai mu ba ina dawo a makaranta sai cutan ajali ya kama shi. Wani makaranta kai maka an sa wata? Muhammadiya. Oh, kai Muhammadiya kake kawai? Muhammadiya, na je Muhammadiya. To ni ma rashin lafiya ne na yi na dawo gida sai na zo na samu shi ma cutan ajali ya kama shi. Shi mahaifin naku? Shi wanda ya jinyan tsohonmu kenan. Oh, na gane. Yawwa bayan tsohonmu ya rasu. Tsohonmu ya rasu a hannun shi ne shi din akan zai kai mu gida ya haɗa mu da ɗan uwanmu ya ce to bari mu ya kai mu makarantar allo in muka ɗan ƙara wayo sai ya kai mu ya haɗa mu da shi ɗan uwanmu. To Allah bai yi ba. To mahaifinku ne Allah ya masa rasuwa tun wancan lokaci. Allah ya masa rasuwa. Kuma bai sake gamuwa da shi a Atiku ba. Bai haɗu da shi ba. Don haka Atiku ma bai taɓa shi Atiku bai san ina ne makwancin tsohon ba yi. Yanzu ina mahaifin naku yake kwanci? A Filgani. Na ne Filgani? Filgani an dalanta not. A nan kai a nan Allah ya mara rasuwa. A nan Allah ya masa rasuwa. Nan ya yi limanci yana kodinsa yana limanci ana ɗaukan karatu safe da yamma wurin shi. Ita ma mahaifiyar ku a nan ta inda akwati Allah? A Filgani Allah ya masa ita ma haka. Sosai. To, Malam Amadu yi mana bayani tun a wannan lokacin don duk tarihin da shi wazirin Adamawa ke bayarwa lalle ya fi ba da labarin cewa shi kaɗai mahaifiyarsa ta haifa. Kwarai da gaske. Ban ji dai ya taɓa ba da wannan tarihin ba. Faɗa mana kun yi ƙoƙari na ganin kun gana da shi saboda sada zumunci? Mun sha yawon zuwa wurin kwarai da gaske lokacin da ma shi Alhaji Muhammadu wannan yana da rai mun tafi Yola a Jimeta mun je gidan shi da ni da shi Muhammadu wannan da Hauwa mun tafi muka je muna isa bayan garin abin nan Bauchi muna gidan mai na Bauchi na ce muna zuwa ce Allah ya kawo mu to ko shi din ne ko ba shi ba dan wani namba ne aka bani na kira ya ce Allah ya kawo mu na taba zuwa Abuja na ce a'a na ce to kamar Yola fa ya ce to dama Yola shi na ce to za mu zo Yola da muka tashi daga gida na ce to ga mun fito muna zuwa ya ce Allah ya kawo mu lafiya muna zuwa Bauchi gidan mai muka ce ga muna shan mai ya ce Allah ya kawo ku lafiya muna zuwa Yola sai muka ce to ga mun iso Jimeta kenan mun zo Jimeta muna nan a gidan mai na farko na shiga gari amma ba mu san hanyar da za mu bi mu zo gidanka ba sai ya ce bari zai turo mota ta zo aka da kuke magana da shi akan kuna magana da shi Alhaji Atiku ne a lokacin muna magana da shi kenan nake gani don wani ne ya bani number na kira shine ce na taba zuwa Yola Abuja na shi yawon taba zuwa Abuja ba shine ce to kamar Yola na ce kamar Yola kan zai iya zuwa muna bi daga nan mai faru daga nan sai aka ce ya ce mana to za a tura mota ta zo kuma aka tura Hillos din ta zo fara ba shakka ta zo ni na ganta na ce masu Alhaji Muhammadu mu tsare Hillos din nan sai suka ce ya zan ga mota kawai ce mu tsare na ce na yi magana da shi a waya ya ce zai tura mota kuma an tura mota wannan motar nan mu tsare ta abokanan shi yaya nan da ya ɗauke su da shitu da mai kuɗi so suna baya can suna zaune mu muna ta gaba nan da ya fito a cikin gida ya gamu ko ba haka ba bai yi magana da mu shi Alhaji Atiku amma ya gan ku ya gan mu Hauwa tana zaune haka ni da Muhammadu yana tsaye haka ni ma ina tsaye a jikin mota wata tsohuwar mota ne muka tafi amma Hillos din da aka tura na ce mu tare suka ki wannan motan na abokin shi Alhaji Muhammadu ne ya dauka muka tafi to shine ana nan sai na ce to ga mun iso kofar gidan sai ya ce yana fitowa bai fito ba sai can sai ga Hillos din ta zo da ta zo akwai wasu mutane biyu a kofar gidan sai suka tashi suka bi bayan motar suka ce mai gida ga mota ta dawo ba kowa ciki to bai fito ba har aka kira sallan mangariba sai aka ce mu shiga gidan shi aka je aka nuna mana wajen bawali da wurin alwala ga masallaci a cikin gida a lokacin yana mataimakin shugaban kasa ne ko tukuna bai ma fara wannan harkokin siyasa ba ya fara harkokin siyasa amma bai zama mataimakin shugaban bai zama ba ya zama ma har an sauka
to bayan ya sauka ne bayan ya sauka ne oh ina ji muka tafi mun fahimta yawa bayan ya sauka ne muka tafi yawa to da muka tafi ce mun zai fito bai fito ba har aka can an jima sai aka ce Hanagori kaga akwai wani yaro a wurin sai suka ce mishi Hanagori sai ka dauki abincin baki ka fitar wato saboda ba inda muka je da sunan kada mun koma gida su mana gori ko ba haka ba shine aka ce Hanagori je ka dauko abincin baki ka kawo sai ya je ya dauki abinci ya kawo muka ci abinci yana tambaya a wakin tokin a hannun securitinsa cewa ba'in nan sun tafi ne ko suna nan sai ya ce muna nan aka kira nisha'i muka shiga muka yi sallar nisha muka fita bayan mun fita ne daga nisha'i sai ya fito a karamar mota ita yammu hawan tana zaune dab da kofa mu kuma muna jikin mota a tsaye ya fi awa guda yana kallon mu muna kallon sa ga security haka shi a tiko shi fa kwarai da kansa wazirin adama waziri da kansa bai ce muku komai ba bai ce mana komai ba na ce abin da ya kaman an yi mana wani abin nan ne a tsakani ganuwa na kan ga kaman haka ne ka san baban za mutane suke zama ba ko ba haka ba ne ina ga kaman an yi mana wani makaru da shi kuma kun kasa magana ne mu kuma kaman an daure mana baki ba mu yi magana ba sai da ya wuce ne sai na ce sai Alhaji Mahmud na ce bai ce a ba mu wurin kwana ba ne sai Alhaji Mahmud ya bai ce a ba mu wurin kwana ba sai ce to tunda kun ga bai yi magana ba mu ba da za mu yi mace za mu ba ku wurin kwana to sai ɗaya security a ciki sai Muhammad shi ya yana Alhaji Mahmud sai ce a ina ne za mu samu hotel to akwai wani mai hotel kusa da gidan shi a wurin a Jimeta sai shi wannan security ne ya wuce mana ya kai mu wurin muka je aka yi biya 17,000 kwana ɗaya muka kwana a wurin gari ya waye na ce musu to mu sake komawa gidan sai suka ce za mu koma gidan mu yi mai tun da mun zo mun kwana ya fito ya gamu bai yi magana ba abokanan sai suka bashi shawara wai mu tafi Jalingo na ce za mu je ne Jalingo tun da mun zo gidan yayanmu kuma ya gamu ba bai gamu ba mu sake komawa to musu na dan adam suka mini musu shi ne tun da nake ni ne karami sai na yi shiru bayan mun fita muna zuwa mun zo daidai namun za mu shiga su da za mu dauki hanyar gurore sai na ce masa to ga mu nan a hanya muna tafiya sai ce Allah ya sauke ku lafiya o shi wazirin adama kuna magana da shi ta waya amma ba ku yi magana gaba da gaba ya gagara to akwai makarin da aka yi mana shine abin kenan amma wa kuke zargi yayi makaro tun da wata kila ma ba an wannan sai Allah wannan sai Allah yanzu malam Ahmadu bari in tambaye ka kai a lokacin kai kanka ka kasa magana wallahi na kasa magana amma kana kallon sa kuna kallon wallahi muna kallon juna wallahi tallahi muna kallon juna kaga ba zan ce ba banga ba to ina ji sai muna ji da kuka kama kuka yi waya kun ce kun tafi kun wuce numan kun kama hanyar gurore kake gurore mun zo gurore za mu dauki hanyar mabarwa za mu tafi Jalingo to Jalingo kuma yan uwan wa'annan abokin namu ne a wurin abokansa ne zai je wajen su sai kuka dawo kuka dawo gida da muka je Jalingo za mu shiga gari to yunwa ya kama mu sai muka shiga wani hotel muka ci abinci kowa aka sa masa a wurin za mu biya kuɗi sai wani soja ya ce ko kobo kada a karba wurin ya ɗauki mineral a kire guda ya ajiye mana ya ɗibi fiye wata leda 2 mai sanyi aka zuba mana bayan mota kirki ne kawai wallahi kirki ne kawai na ce to kaga yayin mu yana yi shine ake mana kuma kowa ya ga kaman mu dai ya san dai da kamar ya mu shi karan kansa yanzu in ya dube ni da yadda nake faɗan nan in ya duba shi karan kansa ya san cewa tabbas ina da dan wato ya nuna shi wazirin adama ya kama da babanku kenan kwarai da gaske dukkan mu mun yi kama da babanmu gaba ɗaya da ka gani na haka babanmu haka yake shi ma duk wanda ya san wazirin ya sani ya gani dai ba sai an faɗa ba shi ma wazirin ya gani ya san cewa ai dan uwansa ne to muna ji daga bayan kun tafi sai kuka dawo jihar Plateau kenan muka dawo jihar Plateau gida to tun daga nan kuma na shiga kuma duk shekara sai na sake fita duk shekara sai na fita to ba jagora yanzu wannan wazirin din ɗayan da na tafi ai na samu wani bawan Allah ne wanda na sauka kusa da gidansu shine yake ta mini fafutukan nan Abdullahi ya je ya samu Aminu Alhaji Aminu yana nan a Sokoto ne sai Alhaji Aminu sai ya kai mu wajen wazirin lan sarkin musulmi to wazirin sarkin musulmin suna dasawa da shi da wazirin Dindaye da Nasiru Dindaye
duka dai kokarin dai a samu a gana da shi wazirin Adamawa. To ka ci ka je Wurno. Me yasa me kaje a Wurno? Abinda na je Wurno na je binciken ainihin wurin da aka haifi babanmu da wurin kakanmu. Saboda nan an dame mu da gori, ana ma yaran mu gori, mu ma kanmu ana mana gori, ba mu san kasan mu ba, iyayenku ba su san kasan su ba, to ku kuma ina za ku sani? Ba za ku san kasan ku ba. Ka samu wasu yan wannan gwata? Ga ma ɗaya, bari ma in nuna ma hotonsa ko ma ne so a sa a ciki. Ba da ma yi zaman kai kawai, to zaman kai ba da ma ba sai ka ɗau hoton wani ba. Ba da ma yi zaman kai kawai. Wato ma'ana dai ka je can Wurno ka gana ka ga tushen ku kun gaggaisa ko sun gane ku? Na sun gane. Sun gane. Amma shi wazirin Adamawa watakila bai taɓa zuwa. Bai taɓa shiga wannan wurin ba, iyakansa a Sokoto. In zai ce shi ɗan ƙasan Sokoto ne, amma bai san ina ne wurin ba. Amma kai ka je wajen? Ni na je wajen, na je wurin na kuma shiga su Inga. Me suka akwai saƙon da suka gaya muku ne kan tunaninsu game da shi wazirin Adama? A can din akwai wannan shi Hardon. Ya ce mini ya kira wazirin Adamawa ya ce ba yi da wani ɗan uwa a Filato. Ba yi ma da wani ‘yan uwa. Na ce a'a bai sani ba dai, amma kuma garin yayi yana ce ana faɗa masa yana da ‘yan uwa. Shi kenan yanzu mu dawo magana ta kusa da ƙarshe. A nan Abuja ka taɓa yunkurin tun da kakan zuwa Abuja ko? Ina zuwa Abuja. Ka taɓa ƙoƙarin yunkurin ganin shi wazirin Adama? Na yi yunkurin ganinsa. Yunkurin ganinsa ko da na yi da farko malam Sani ya tura ni wurin Bala ɗan shi. Kafin in je wajen Bala ɗansa akwai Salisu wani yaron Gombin Kuni tela. Bari da shi haka nan. Shi ya kai ni wurin wani akan za mu zo gidan. Sun ce ko da mun zo ba za mu iya ganin shi ba. Muka zo dai duk da haka dai ban haƙura ba na sake zuwa. Security suka hana ni. Suka ce ba ni da ɗan jagora ba zan gan shi ba, sai dai in rubuta takarda in sa wani abu a ciki in bayar sai wata sati kafin in zo, ko kuma za a neme ni kafin in zo in ji saƙona. To na ce musu ni ba ni wani abu nake da shi ba, ni na zo ne in gan shi mu gaisa, wana ne na jini, dan uwana ne na jini, na zo zumunta ne ba wai na zo da kuɗi ba. Yawwa kuma ba na zo neman kuɗi ne ba, ni dai na zo ne idan ya bani ba zan ki karɓa ba, amma kuma mu fahimci juna da ni da shi, ya san cewa yana da ƴan uwansa na jini ai na wajen uba. Ko ba haka ba, bayanin kenan. Su jami'an tsaro ba su baka dama ka gan shi ba? Ba ni dama na gan shi ba. Na buga sun kisan. To wannan zuwan da na zo da yara 8 din nan, shi Bala ya hana mu shiga gidan. Ya ce ma ƙarshe idan yaran suka matsa da yawan zuwa ƙofar gidan zai musu walakanci. Shi ne na ce mu ba 'yan walakanci ba ne, tun da shi ma waziri ba ya walakanta kowa, to haka mu ɗin ma ba 'yan walakanci ba ne. Mala Ahmadu watakila za a ɗauka kaga lokacin siyasa ne. Ƙwarai da gaske. Ko wata manufa ce daban ba a fahimci ko kai waye ba ne. Ba mamaki ka fuskanci irin wannan. Sosai. Kai ma na san baka mamaki abin da yake faruwa. Ƙwarai da gaske. Tun da shi wazirin Adamawa babban ɗan siyasa ne a Najeriya. Sosai kuwa, sosai. To yanzu kai Mala Ahmadu me kake so yanzu shi idan shi wazirin Adamawa ya kalli wannan zantawar me kake so yi? Idan ya kalli wannan zantawa ko ba haka ba, ya tabbatar da cewa wani dan uwansa ne na jini, in bai yarda ba zai iya tura doktansa da ya yarda da shi, ni na amince zan ba da jini na a ja a je a gwada, duk inda zai kai ya kai, ni na amince da wannan. In ni ba dan uwan shi na jini ba ne, kuma ana ga kamar na yi mishi bashin ne, wallahi duk abin da aka ga dama a yi da ni na sadaka. Ana murmi burinka, ka ce kai burinka duk wanda zai ga irin wannan misali. Ka san wasu ba sa neman yan uwansu idan ba su da wani abu, wataƙila wurin tunanin kana neman zai saboda shi babban mutum ne ko kana neman wani abun duniya ne. Ba wai ina neman wani abin duniya ba ne, don abin da na ci ba zan iya cin shi zuwa gaba ba. Damuwa na ne yaranmu su haɗu da nashi yara, ‘yan uwan juna ne, ko da ba mu raye
sun san zuriyan wani ne wannan. Malam wani shekarun ka nawa yanzu? Yanzu shekaru na ko da kai 50 ko da 5 ko da 6 ta wallah. A ƙarshe wace sana'a kake yanzu kai? Ni yanzu sana'u na yi su da dama amma yanzu jinya ne sana'a. Kana ba da? Ina ba da magunguna na gargajiya. Watakila ko ka gaji wannan daga wajen mahaifinku ne ko kai ka shiga kawai? Wannan ba na gada ba ne, baiwa ne da Allah ya mini. Ni din nan ban taɓa kwanciya a asibiti ba, da na ji jikina na ciwo sai in fita duk ganyen da na ɗiba na ba mu gyatuma na ta dafa mu sai in sha in yi wanka shi kenan. Kana dai ba da magungunan gargajiya? Ina ba da magungunan gargajiya. Kuma ana dacewa? Kwarai da gaske. Insha Allah. Ko mata ne in ta kai shekara 40 dai tana al'ada, to zan ba ta taimako kuma za ta haihu in Allah ya yarda. Kuma haihuwan idan ya zo ita kaɗai za ta haihu ba tare da kowa ganganta ba. To shi kenan, insha Allah sauran 'yan Najeriya masu ganin wannan zantawar waɗanda wasu za su yi mamaki ya ake duk tsawon shekarun nan ba ku gamu ba ma ya san da kai ne ba gamu ba me za ka ci musu? Sauran 'yan Najeriya mutanen ƙasa ba. 'Yan uwan ƙasa na ƙasa gaba ɗaya. Iya abin da zan faɗa musu na yi iya bakin ƙoƙarina in sadu da shi Allah bai yi ba. Shine na ce to ya kamata ni in zo in samu a yi wannan bidiyo a tura duniya kowa ya gani kuma a ji bayanin da ni na faɗa. Yawa shi ma karan kansa a tura mishi ya gani ya ji abin da ni na faɗa. Yawa saboda na bi ya gagara, kaga kuma duk ko makaho ne ai in dai tafi fara sai da ɗan jagora, to ba ni da jagora sai yanzu da Allah ya kai ni kasan Sokoto Allah ya haɗa ni da na gane da sauran 'yan uwa. Da sauran 'yan uwa. Yawwa. To shi ke nan Malam Ahmadu Wada Abubakar, ina ka samu kalmar wada din na sunanka? Ranar da babana da aka haife ni, ranar sunana abinda tsohonmu ya samu Abubakar shanu 9, shinkafa da raguna samu 6. Kowa sai ya buga ɗan saniya ce a kai ma malam ya yi sunan ɗansa. To sai aka sa mini wada. An wadata da wadata kenan. Yawwa an wadata. Yawwa dama kalmar wadata. Yawwa kalmar wadata. To shi ne kuma ba a cika ma yawan kira na da Ahmadu ba sai wada. Wadata. Yawwa. Don kuwa certificate ɗina ma na magani Wada Abubakar ne, Dr. Wada Abubakar ne. Haka to alhamdulillah to ba komai. Malam Ahmadu Wada Abubakar Allah ya sa a dace. Allah ya haɗa ki da sauran dangi. Assalamu alaikum. To fa irin wannan ba akan Alhaji Atiku Abubakar aka fara ba, domin kwanan nan wata mata ta bayyana tana ikirarin cewa ita yar uwar mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari ce. Menene gaske wannan lamari? Sai abin da biyo bayan jawabi daga wato shi Alhaji Atiku Abubakar din ko wasu daga cikin makusanta shine zai tabbatar da hakan ko aka sansa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.